yadda za ku yi rijista da website ɗinmu wanda muke sai da data, ma'ana wanda muke ba da tsarin data ga masu sayarwa. Har ma kai wanda za ka saya ne ka yi amfani da shi a wayarka, za ka sayar da cikin sauƙi ba tare da ka je mai sai da data ya sai da ma 300 ba, za ka sai ta akan 220. Ya danganta da wacce kake so ka saya. Saboda haka ku biyo ni tun daga farko har karshe cikin bidiyon nan domin ku ga yadda za ku yi rijista, ku ga ma yadda har za ku sa kuɗi domin ku fara sayan data da kanku. Saboda haka ku biyo mu cikin shirin. Da fari za ka nemo Chrome browser naka, Brian ba ku ga inda na shiga. Kowa da ya san Chrome browser ta ce wannan Google browser kenan. Misali in ka zo ka buɗe ka shiga wajen sacin haka sai ka rubuta http sai ka rubuta IBR chip data sai ka rubuta .com.ng sai ka danna search. Bayan ya bude maka zai nuna maka fuska kamar haka, za ka ganin a rubuta login nan kuma register. To kai yanzu inda register za ka yi, za ka shiga inda aka rubuta register din nan sai ka danna. Bayan ya bude maka zai nuna maka fuska da za ka cike domin yin register. Da farko za ka ga an nuna maka fuskoki, za ga fuska guda hudu na farko za ga an sa maka first name, ma'ana ka sa first name naka. Na biyu za ga an sa last name, ma'ana ka sa last name naka. Na uku kuma za ga an sa maka phone number, ma'ana ka sa phone number naka. Na hudu za ga an rubuta email, ma'ana ka rubuta email ɗinka wanda kake amfani da shi. Da fari misali sai ka rubuta sunanka, misali da an gwada rijista, sai rubuta da number ta, wannan shine email ɗina misali, sai yin haka in ganna rijista kenan. Baccin na gama daga nan zai nuna man ka zaɓi state ɗinka. Ni ina Kano, kaga already yana kan Kano ɗin. Nan kuma aka ce ka kirkiri password guda 6 ko sama da haka ma, ya danganta. Ka kirkiri mai karfi saboda abu ne wanda za ka sa dukiyarka. To saboda haka ka kirkiri mai karfi wanda ba kowa zai iya yi maka kotse ba cikin wallet ɗinka domin ya cutar da kai. Sai ka danna register. Bayan ka danna register, ni kaga already ina da register akan email, shi yasa ya ce email already accept ko. To saboda haka yanzu sai mu tafi login. Za mu tafi login, mu yi login domin mu buɗe website ɗin. Kaga da fari muna buƙatar phone number da ne register da ita. Nan kuma sai ka sa password ɗin da ka sa. Mun riga mun sa namu password ɗin. Kun ga ya yi successfully login. Kun ga zai buɗe mana website. Bai buɗe mana ba, amma yanzu abinda za mu yi, bara mu amfani da app, zai fi sauri, zai fi buɗe mana. Sai ka dawo, kuma in kuna son app ɗin zan tura muku, zan ajiye muku link ɗin app ɗin. Sai ku ɗauko shi domin ku yi dinga amfani da shi. Ok, already ma yana cikin app ɗin, amma ni ina so in yi login ne ku gani. Dole ina bayan ya buɗe zai yi mana inda za mu login. To kaga already number ta tana kai, ina buƙatar in sa password. Sai na danna login zai buɗe mana. Ga already ya buɗe mana. To kun ga wallet ɗin alhamdulillah ta buɗe. To kun ga da yake dama ni ina da kuɗi a ciki, shi za ga kan wallet ɗin akwai 1200 da naira 9. To kai inda baka sa kuɗi ba in ka buɗe za ka ganta 0 ne.
abinda za mu yanzu a kai tunda ka bude sabon wallet kana buƙatar ka je ka canza pin, ka kirkiri naka pin, inda kun ga ba a nuna inda muka sa pin ba, dole ta cikin profile za ka shiga ka canza pin. don sai ka shiga profile, ga guri na rubuta profile, daga nan na 1 na 2 na 3 ka danna, kana danna gurin da aka rubuta profile sai buɗe maka nan kaga profile ɗinka ne, ma'ana nan password ka ina password ɗin da muka sa lokacin rajista, shi ma kana buƙatar ka canza shi za ka iya danna nan ka canza. Na biyu kuma pin, to mu pin yanzu muka zo mu canza su. To yanzu abin da za ka yi nan za ka rubuta inda ka rubuta all the pin, sai ka rubuta 1 2 3 4 gashi nan sun nuna maka 1 2 3 4, in ka rubuta 1 2 3 4 sai ka kirkira naka guda 4 nan ka sa, nan kuma ka maimaita sabon pin da ka sa sai ka danna ok. Yau already na canza ba na buƙatar canza, saboda haka sai na yi baya. Mu koma profile ɗin, ba abin da zan yi. Wannan profile za ka ga nan akwai sunana, akwai email ɗina, akwai phone number na, to kai ma haka za ka gana ka. Yanzu ka ga wannan referral link, ma'ana wannan na to wannan inda aka sa referral link din nan ka yi copy ɗinsa ka je ka tura wa abokanka. Duk wanda ya rijista da mu ya sa kuɗi, kana da percentage da za ka samu. Saboda ko da ba za ka yi sa kuɗi a cikin website ina ba, kai za ka amfani da wannan link ɗin ka samu kuɗi sosai. Yanayin waɗanda ka kasu karanta yanayin samun kuɗinka, saboda wannan dama ce gare ka. Wannan ke dama shi ne abin da zan yi. Sai mu faɗa mu koma cikin dashboard. Idan ya fito akwai inda za mu tafi kuma kuna buƙatar ku san yadda za ku yi idan kuna buƙatar sa kuɗi. Akwai automatic funding na wannan, gaskiya wannan ba mu gama inda za a ga wajen farashi, ba mu gama setin kuɗin ba. Idan muka gama setawa za mu sanar da ku daga bayan ya fara. Kun ga fasan da kamar da kowane wasa da ke sai da wannan ba su ba ka suka tura sannan su samu kuɗi, domin ba mu gama setin ba. Amma akwai hanya da wadda cikin sauƙi za a samu kuɗin da ce mana ko duk wani da kusa samu. Hanyar ita ce ta hanyar contest. Nan contest bayanan digital ɗin ne na hanyoyin da za ka same mu. Kaga na farko za ka ga phone number na, in ka danna tap to call ɗin nan, ma'ana kana danna za ka tafi inda za ka yi kiran mu, kana kiran mu kuma kai mana bayani sai ka yi rijista da mu kana son a sa mana kuɗi a wallet ɗinka. Saboda haka mu kuma za mu baka account number ka sa kuɗi, in 1000 ka sa mu kuma za mu kokarin sa maka 1000 a cikin wallet ɗinka, in 2000 ne haka ne. To in kuma ta wasu za ka tantabe, in ma ta group ɗin mu za ka shiga da duk gayi nan, ta inda kake so da yake magana, in ta email address za ka yi, wannan kenan. Wannan shine hanyar da za ka mana magana domin kana so a sa maka kuɗi a wallet ɗinka domin ka fara business ɗinka. Bayan nan kuma sai mu fito, sai hanyar da za ka sai data. Kaga inda ka sa data din ne ka danna. Yanzu kaga gashi sai aka ce ka selecting network, nan kai selecting din yana kalar data da kake so ka sa, SME kake so ko gifted ko corporate, wanda kake so muna da ita. Ka zaɓa SME gashi nan select plan, ma'ana kaga ga fuskokin su, ma'ana in MB 500 MB kake so za mu sai da ma shi 116. Shi kuma ana na san a kasuwa dai ana sai da shi 150. Wannan kuma 1 gig ana sai da shi 220, a kasuwa ana sai da shi 300. Har za ka samu riba. To haka duk gasu nan, kai yanzu in ka saya ka sayar da za ka sa farashin ka. Saboda haka wasu ma 350 suke sai.